Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da lokaci da fatan mun tashi lafiya. Kada dai kuma ta kuna yake wani hannun injiniyarin arewa computer. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan dan taba wani abu da aka ta mun comment akan pi-Networ. Na farko dai ka fara cewa komai akan pi-Networ. Shin pi-Networ gaskiya ne ko karya ne? Ina mining. Ban hana ka ko ban hana kiki mining ba. Amma maganganu na akwai ƙanshin gaskiya ku za ku saurare ni. Saboda ka ku fara min mummunan fahimta a fara min comment ana zagi na. Kowa ya ci gaba da mining pi, sai dai kawai abin da zan faɗa a nan gurin kowa ya saurara ji ne. pi-Networ da lokaci zan iya muku screenshot ɗin ga su a nan gurin, kila zan iya sa muku screenshot kuna gani a nan gurin. Da kansu kafin su yi updating ko su gyara suna cewa wannan project namu da kuke gani bai zama lallai zama garanti ba, da haka dai kowa ya ci gaba da yin yadda yake a yadda yake. To tun da nake ganin masu pioneers suna ta yin abubuwan su ban taba ganin wani ya ɗau wannan magana ya muku magana a kai ba. So ina so da Allah da wannan abun na yi bayani a kansa saboda yadda mutane za su fahimci menene pi-Networ. Abin da nake so da ku a nan gurin shine a ya guri wani so yake yana da yin magana da yin post din bidiyo. To tun da nake ganin ana yin bidiyo ana cewa ku yi pi zai fita a miliyan kaza zai fita a miliyan kaza ko ban taba ji wani ya ɗau wannan sashin yayi bayani akan shi ba. Cewar pi sun ce muku da kanku da kan sun ce kai wannan project zai iya zama ba fa garanti bane ba. Mutum ɗaya tak wani mai fasaha na ga ya ɗauka wannan bidiyon yayi magana akai. To don haka zan ƙara taliki akan wannan bidiyon saboda ita zuciyar da kuke ganin ta tana nan iri ce. Kai idan ka jure ma abu, wani idan ya zo ya jure akan abu za ka ga aka ce abin nan bai yi ba zai iya samun matsala a rayuwarsa. Ku dakata ku ji ni ina yin mining pi. Za ta yi kai da kake comment ko kai za ka zage ni kila ma na riga ka sanin pi tun 2017 aka fitar da pi ko muke yin pi. So zan yi wani taliki kamar yadda na taliki akan mai JA live aka zage ni. To wannan ma idan ka zage ni ba zan ji komai ba, idan kawai zan faɗa ma gaskiya ne. Idan kana mining pi ka ci gaba, amma ka kaddara cewa pi zai iya zama gaskiya ko ya zama ƙarya, kuma ka kaddara pi ba zai iya zama waɗannan mahaukatan kuɗi da ake cewa za a yi launching nashi ba. Idan zai zama kamar haka, don me yasa kowace ƙasa ba za ta yi kamar haka ba, kawai ta yi kudinta haka kawai a sa. Sorry na sake fosin bidiyo. Abin da nake so in gaya muku anan, da kansu pi suka ce wannan project din zai iya zama gaskiya kuma zai iya zama ba garanti ba ne ba. To tun da kake yin pi wani pioneers ya taɓa zuwa ya maka wannan bayanin? Don riga sun yi update sun cire wannan abin da nan na muku yadda abin yake. To abin da ke so da kowa nan gurin abu ne ka kaddara kawai ka sa yaƙinin in Allah da za a yi, amma wannan kuɗin da kuke masa tunani ba zai taɓa yiwuwa haka ba. Ina da hujja, kun gane? Kawai dai bar hujja ta dai, amma dai ka kaddara kawai zuciyarka ta ƙara cewar zan iya samu zan iya rasa, kawai ka ɗau wannan abu ba wani dogon taliki da tsane muku. Duk masu yin pi masu zuwa su muku postin pi ba gaskiya suke gaya muku ba, saboda suna ɗauko daɗin abu ne ba sa gaya muku ga rahin daɗin abu. Masana cryptocurrency sun san da cewa idan dai har a magana cryptocurrency za a yi wannan ba za a taɓa sa ya cikin cryptocurrency ba, saboda ba za a taɓa listin a wata exchange ba. Kun fahimta? Sai dai idan mu za mu iya transaction tsakanin mu ni da kai mu transaction. To kuma ni abin da ya fi ɗaure mun kai ma, a ina za mu samu kuɗin da muke haɗa, za a haɗa blockchain ko kwari a wannan adin mob da muke ake tara kuɗi. Kun san ce muna tara musu kuɗi ba. Abin da ba na son taliki da zai samu je jamun zaki dai kawai in faɗa muku gaskiya kawai shine bi. Kun gane? Amma kullum pi-Networ suna generating kuɗi da mu. To amma tana mu kuɗi za mu samu da mun generating da su ai ba matsala bane ai. Tun dai za su ba mu kuɗi sun generating da mu ba matsala bane ba. Makasudin zuwa nan go muku ko amma wannan bidiyon ba abu ɗaya ne. Abun nan shine ka kasance cewar pi-Networ zai iya zama gaskiya zai iya zama ƙarya. Kuma ka cire cewa za a yi launching ɗin pi a miliyon kaza. Wannan lissafi ne na mahaukata. A yakuri duk da akwai wanda suka girme da iyayena a ciki, ko wani ya yi bayani a irin wannan maganar cewar zai zama miliyan kaza, na ce mutane ma kata magana ce ta yi hankali, in kai ba daidai ba a gaya ma, ko ne ba daidai ba ko gaya mun ba daidai ne ba. Gaskiyar lamari pi zai iya zama gaskiya zai iya zama ƙarya, kuma sannan wannan billions of naira da kuke kira masa wannan duk ku cire kawai duk ku yi mining. Shi ne kawai gaskiya nake gaya muku. Idan kuma ta yi mun sake dawo muku bidiyo da wasu hujjoji masu ƙarfi wanda za ku tabbatar da hakan, za ta bada haka. Don haka sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.